Masu sauraro barkanmu da safiya. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa shugaba Trump ya sake jaddada ikirarinsa cewa ana tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Iran. Ma'aikatan sufuri a Philippines sun fara yajin aikin gama gari domin nuna fushinsu kan tashin farashin mai saboda rikicin gabas ta tsakiya. A Najeriya wasu jam'iyyun siyasa sun nemi hukumar zaɓe ta ƙasar ta sauya wasu tanade-tanaden da ta fito da su gabanin babban zaben ƙasar ko kuma su ƙauracewa zaben baki ɗaya. Idan kai ka jefa ƙuri'a nan take abinda ka zaba ya je ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. Na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe. To har wa yau a Najeriya sanata mai wakiltar Borno ta Kudu ya yi bayanin abin da yasa yake yawan korafi akan matsalar tsaro a yankin arewa maso gabashin kasar. Har yanzu ina kan bakana kuma abin da yake kasa kenan. Babban matsalar da sojojinmu da jami'an tsaro suke da shi shine ba su da kayan aiki, ba su da training da ya kamata. Dama kafin waɗannan da ma sauran rahotannin sai a gyara zama domin shan labaran duniya. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Shugaba Trump ya sake jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaƙu a kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya. Mr. Trump said they want to make a deal so badly, but Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya ce Iran ta ƙosa a ƙulle yarjejeniyar amma tana tsoron furta hakan saboda mutanen ƙasarta na iya yi mata bore. Iran dai ta musanta wannan ikirari. A jiya Laraba, ministan harkokin wajen Iran Abbas Arachi ya ce Amurkan ta gabatar da sakonni kala-kala na neman a ƙulle yarjejeniyar zaman lafiya, wani abu da ya ce alamu ne da ke nuna nasarar da Iran ke samu akan Amurkan. Ma'aikatan sufuri a Philippines sun fara yajin aikin kwana biyu a faɗin ƙasar domin nuna adawa da tashin farashin mai a gabas saboda rikicin gabas ta tsakiya. Sun kuma shiga zanga-zanga inda suke neman gwamnati ta rage farashin man tare da janye haraji akan mai da iskar gas. Direbobin sun ce tashin farashin man ya matuƙar shafar rayuwarsu ta yau da kullum. Gwamnatin Philippines dai ta ƙaddamar da tsare-tsaren rage raɗaɗi ga jama'arta da suka hada da samar da motocin jigila kyauta, amma masu zanga-zangar sun ce waɗannan ba su wadatar ba. A ranar Talata gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci a kan makamashi a faɗin ƙasar. Kamfanonin Google da Meta sun ce za su ɗaukaka ƙara a kan hukuncin da wata kotun Amurka ta yanke da ya same su da laifi kan halin damuwar da wata matashiya ta shiga saboda tsananin amfani da shafukansu. Masu taya alkali yanke hukunci a California sun nemi a biya matashiyar dala miliyan 6 saboda yadda ta zamo mai matukar amfani da shafukan Instagram da YouTube a lokacin ƙuruciyarta. Ana sa ran hukuncin zai bayar da madogara ga dubban irinsa da ake jira a kotunan daban-daban na Amurka, inda ake zargin kamfanonin sadarwar da gazawa wajen kare muradin masu amfani da su. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta kai hari akan wani jirgin ruwa da take zargin na safarar miyagun kwayoyi ne a yankin Caribbean inda ta kashe mutane 4. Rundunar a wani sako da ta wallafa ta ce jirgin na kan hanyar sa ta fataucin miyagun kwayoyi ne, kuma ta ayyana waɗanda ta kashen a matsayin 'yan ta'adda. Gwamnatin Trump dai ta kaddamar da hare-hare da dama a kan jiragen ruwa da take zargi da safarar miyagun kwayoyi, inda ta kashe mutane fiye da 150 daga watan Satumba bara zuwa yanzu. Babu dai wata kwakwarar hujja da gwamnatin ke bayarwa kafin kaddamar da irin waɗannan hare-hare. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana damuwa kan halin da ake ciki a Cuba, inda karancin mai da katsewar lantarki suka yi mummunan illa ga bangaren kiwon lafiya. Wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, shugaban hukumar Tedros Ghebreyesus ya ce dole ne a ɗauki matakin tallafawa asibitocin ƙasar waɗanda ke fama da rashin wutar lantarki. If the current situation persists and the country's fuel reserves are... Ya ce idan aka ci gaba da halin da ake ciki yanzu kuma har ta kai man da ƙasar ke da shi ya ƙare, to lalle za a saga hatsari na asarar rayuka da dama. Cuba na fama da rashin wutar lantarki saboda katsewar jigilar mai daga Venezuela
zuwa ƙasar tata tun bayan da Amurka ta kama shugaban Venezuelan Nicolas Maduro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai labarai, kuma kamar yadda aka ji tun a farkon shirin, shugaba Trump ya sake jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaƙu a kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya. Iran dai ta musanta wannan ikirari. A jiya Laraba ma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Amurka ta gabatar da saƙonni kala-kala na neman a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiyan. Wani abu da ya ce alama ce da ke nuna cewa suna samun galaba akan Amurkan. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce kasancewar Washington na magana akan tattaunawa da kuma daina neman miƙa wuya da ta ba tare da sharaɗi ba, amincewa ne na rashin nasara a yakin. Ya ce Tehran na son kawo ƙarshen yakin ne bisa nata sharuɗan, inda ta buƙaci samun tabbaci cewa Amurka da Isra'ila ba su sake kai mata hari ba, kuma za su biya ta diya kan barnar da suka yi mata. An dai ambato jami'an Amurka na cewa an aiki wa Iran wani daftarin kawo ƙarshen yaƙi mai ɗauke da sharuɗa guda 15. Ba a dai tabbatar da abin da daftarin ya kunsa ba, amma ana hasashen cewa yana yanayi da wani shiri da aka gabatar wa Iraniyawa a watan Mayun da ya gabata. Ya dai kunshi sharuɗin da suka hada da wargaza duk wani shirin samar da makaman nukiliya na Iran, da kawo ƙarshen goyon bayan da ƙasar ke baiwa ƙungiyoyi a yankin gabas ta tsakiya, da kuma takaita shirinta na makamai masu linzami. Hakan da zai haifar da ɗage takunkuman da aka kakaba mata, sannan a taimakawa Iran ɗin wajen bunƙasa shirin makamashin nukiliya na farar hula. Tashar talabijin ta Press TV na ƙasar Iran ta ambato wani babban jami'i da ba a bayyana sunansa ba, yana cewa sharuɗan Washington sun wuce gona da iri, yana mai cewa Iran za ta kawo ƙarshen yakin ne a lokacin da ta zaɓa, kuma sai idan har an cika wasu sharuɗa da suka haɗa da kawo ƙarshen duk wasu hare-hare da ake kai mata, da biyan ta diyya, da kuma amincewa da ikonta akan mashigar Hormuz. Tehran da ta ce dole ne a kawo ƙarshen yaƙi a duk faɗin yankin, wanda hakan ke nufin Isra'ila ta dakatar da ayyukanta na yaƙar ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, jam'iyyun siyasa a ƙasar ƙarƙashin majalisar tuntuɓar juna tsakanin jam'iyyun ƙasar sun nemi hukumar zaɓe ta sake nazari a kan tanade-tanaden da ta gabatar a matsayin waɗanda za ta yi amfani da su wajen shirya babban zaben 2027. Majalisar ta ce muddin ba a yi gyaran da take bukata ba, akwai yiwuwar ta ƙauracewa zaben baki ɗaya. Injiniya Yaba Sani shine shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya, kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani. Ba ainihin INEC su ne wula baya su wannan abin ba. Ita dokan da Electoral Act da aka fito da shi bata ba da dama na gyaran da ake bukata, kuma duk jama'a Najeriya wanda suka kula da abin da ke faruwa na shanin zabe ai sun yi magana akan yanda ake so idan kai ka jefa kuri'a nan take abin da ka zaba ya je ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. To, na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka, kamar yadda aka yi a wasu kasashe. Ba kwa gani yanzu lokaci yayi da za ku mayar da hankali wajen tunkarar yadda za a ga cewa an tabbatar da abin da dokar ta ce an baɗin. Wannan abu da muke magana kan shi ba wani abu bane da za a ce ko sai an je ne za a je a nema wani wuri. A yanzu haka na'urar suna nan ai, amfani da su haka kiyi ai. Kuma idan da gaskiya ake yi, me zai hana majalisar su sake zama su sake dubawa. To in dai suna wakiltar jama'a ne, kuma ra'ayin jama'a ne ake so a yi amfani da shi, me zai hana a yi abin da jama'a su suka ce suke so. To baya ga wannan, kamar kun yi korafi cewa a ba da kundin rijistar na 'yan jam'iyya da kuma lambar katinsa na ɗan ƙasa, kuna cewa shi ma ba ku gamsu da shi ba. Wannan ba cikin constitution na Najeriya ai. Ina ne aka faɗa a cikin constitution na Najeriya cewa sai in kana da NIN. Amma akwai wasu daga cikin jam'iyyu da tuni suka fara yi wa jama'a su rajista da kuma lambar tasu ta NIN. Mu ma muna yi, amma ba kowa ke da NIN din ba yanzu haka. Kuma ba lokacin aka zo lokacin zabe da zaka ce kowa ya je a samu katin na NIN ba. In dai da gaskiya ake so a yi. In ba ana so a hana jama'a jefa kuri'a din ba. To yanzu me za ku yi, wani mataki za ku ɗauka?